Ina otan mama
아니 소문을 다시 하시네. 원해 아주. Wai shi wanga ce a mangila wane ne wane ne a ce a mangila duk wanda za a ce mu ce a mangila ga sai nayi wa a ce a mangila a wane ne ni ce hey wai ce a mangila o samaila eh to na ka ce ma ce Abu Musa wallahi kada a saki ce mai ciyawa. Eh na ma ka tabo. Dan yana sido. Tau. Kai dada. Dada. Ka go da aboki kadan kai. Ka kisha go. Are ana gani wani rima da wani shege na wai sama da kasa. Kai sama da kasa. Tau. Dan yana sido. Apa wanda ke rawa to arewa an ce ban son kowa arewa to ina son to ehi saki kai ba alboi ta ta kakka saki babu kai son to alabo ba bulala mutai mutai ya gode an kada baki kan buga da kai kisa Hai, abar ruwa ruwa mu kira wa ni ake na shan ruwa. Kai kan da ba ka ba. Wallahi in baka yi ta bani na gaba kana shagon da. To, to, yo, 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 ka da ta can can. To a shan ruwa, a shan ruwa. A shan ruwa, mu sha mana mu sha na ga ta kin bakin da Allah ya cin jamban kan. Kai kana da mai bulala da ayi da shi da. Ko salatin ba ka sa ba. To kuma ni a hala wa kan can mana kai wallahi ka ni mu ba sha zo da hawa ka kira wallahi to ko ya ku ni daga ka bari ha Yeah, no.
Na ran sai ku na jo ya ta ga ko ba ya ga na ku